Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta amince da ɗaukar ɗan wasa Randal Colomani daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a matsayin aro. Yarjejeniyar da aka yi tare da ɗan wasa Randal Colomani, wanda a yanzu shirye-shiryen gwajin lafiya ake shirin gabatarwa, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta ba da izini bayan an rufe yarjejeniyar ɗin ta lamuni a halin yanzu. Babu wani zaɓi na siya da aka haɗa a cikin yarjejeniyar ɗin. Lamuni ne kawai kai tsaye tare da jimillar kuɗi da ya kai kimanin euro miliyan 5 don samun ɗan wasan na tsawon shekara guda. Labari na musamman daga daren jiya ya tabbata a yau. Ɗan wasa Randal Colomani zai yi gwajin lafiya kuma ya sanya hannu a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na tsawon kakar wasa guda, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ke gasar Premier ta sayi mai tsaron raga Senne Lammens a matsayin sabon mai tsaron ragarta. Yarjejeniyar da aka yi kan kuɗi kimanin euro miliyan 21 da ƙari ga mai tsaron ragar ɗin na tawagar ƙasar Belgium. Yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Dibu Martinez ta ruguje a halin yanzu. Mai tsaron raga Senne Lammens ya isa Manchester a yanzu don sanya hannu kan kwantiragi bayan kammala gwajin lafiyarsa. Zai zama sabon mai tsaron gida na kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, a cewar Fabrizio Romano. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel din namu mai suna Sportline Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta amince da ɗaukar ɗan wasa Harvey Elliott daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yarjejeniyar magana da aka yi akan kunshin biyan kuɗi da ya kai adadin euro miliyan 38 akan yarjejeniyar ɗin ta lamuni, tare da wajibcin siyan ɗan wasan na dole ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. A yanzu ana shirin gabatar da gwajin likitanci ga tauraron na tawagar ƙasar Ingila, a yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ke son ɗan wasa Harvey Elliott bayan da yarjejeniyar ɗan wasa Lucas Paqueta ta kusa kammaluwa amma daga bisani ta rubuce, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Yarjejeniyar ɗan wasa Nicolas Jackson da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich ba fa za a iya cewa ta ƙare ba, kuma takan iya faruwa. Tattaunawa tana nan tana ci gaba, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta tuna da ɗan wasan gabanta Maguire, ɗan asalin tawagar ƙasar Sifaniya, wanda ya tafi aro zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. A yanzu ƙungiyar ɗin na zurfafa tunani kan ɗan wasan gaban, kuma tana tunanin buɗe tattaunawa domin yiwuwar dawowarsa. Ɗan wasa Nicolas Jackson a halin yanzu kawai yana son Bayern Munich ne, duk da wasiƙar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta rubuto domin komawarsa ƙasar England, amma tauraron ya ki amincewa da hakan, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta amince da ɗaukar ɗan wasa Jadon Sancho daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Lamuni na farko tare da wani ɓangare na albashinsa da aka rufe, kuma Manchester United za ta kunna zaɓi don tsawaita kwantaraginsa tare da ita har zuwa 2027. Ɗan wasa Jadon Sancho yana kan hanyarsa ta zuwa duba lafiyarsa nan da sa'o'i masu zuwa tare da ƙungiyarsa ta Aston Villa na tsawon kakar wasa guda, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Sportline Hausa idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da amince da ɗaukar mai tsaron bayan tawagar ƙasar Switzerland Manuel Akanji daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ke gasar Premier a matsayin aro na tsawon kakar wasa guda. Kuɗin lamuni ya kai adadin euro miliyan 2 tare da zaɓin sayansa kan kuɗi yake bani euro miliyan 15 na zaɓin da bai zama dole ba, a karkashin wasu yanayi masu wahala a cikin shekarar 2026, a cewar da jarida Fabrizio Romano. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta amince da ɗaukar ɗan wasan gaba Reiss Nelson aro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Yarjejeniyar da aka yi da ɗan wasan yanzu yana kan hanyarsa ta zuwa duba lafiyarsa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford ta amince da yarjejeniyar ɗin bayan ta sayar da ɗan wasa Wisa. Ɗan wasa Reiss Nelson ya ki ƙungiyoyin Turai da na Premier da yawa don yin ƙaura zuwa Brentford a ranar ƙarshe na kasuwar musayar 'yan wasa na
wannan lokaci da muke ciki, a cewar ɗan jarida Fabrizio Romano. Kada ku manta da batun danna mana subscribe a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Sportline Hausa. Idan wannan shine kasancewar ku da mu a karo na farko domin ci gaba da samun ingantattun labaran wasannin ƙwallon kafa kai tsaye.